Malik ya san ba annabiya bane amma dai don ta taimake shi kada ya bada wannan zakkan ya gudu, kada kuma a zo Sayyidina Abubakar ya yaƙe shi don ya samu ƙarfi. To shine sai suka zo garin Yamama, shi kuma Musailimatul Kazzab da ya gansu sai ya rufe kofan gari. Da ya rufe kofan gari sai ya hau ta sama. Shi yasa zaka ga duk wurin da ake gadi ko wajen tsaro zaka ga an yi gini a sama. To haka wannan gini na saman da ya yi sai ya hau kan ginin. Sai yana magana, mutanen garin suka ce to ga Shuja ta zo da Malik, ka fita mana mu je mu yaƙe su. Ya ce a'a, an mini wahayi, ni annabi ne ai, an mini wahayi cewa kada in yaƙe Shuja, kan je in yaƙe su, an mini wahayi, Allah ya gaya mini. Don haka sai kuma mutane suka yadda an mishi wahayi. Sai yayi magana ta saman katanga, ya ce ki zo wani wuri ba gidana ba, mana ba wajena ba, ni ma ba wajenki ba, mu ku mana wani wuri a gefe daban, mu haɗu mu gana mu tattauna tsakaninmu. To sai aka je aka yi wani wuri aka gyara musu gwaje da za su tattauna da Musailimatul Kazzab da Shuja. Malik aka aje shi a gefe. Da suka je wajen tattaunawan da Musailimatul Kazzab, ta ce ka san fa na sani, ka ce an maka wahayi, me aka maka? Sai mata surkulle na Shuja, ta ce ai ka san ni ne gwani saja'u, ina ba abin da ka iya wannan. Sai ya ce to yanzu kin san ni ba annabi bane, ni ma na san ke ba annabiya bane, amma kowa yana so ya mulki mutanensa, shi yasa kuma mutane sun yadda mu annabawa ne, ke mutane ki sun yadda ke annabiya ne, ni ma mutane na sun yadda ni annabi ne. To yanzu kowa ya zauna ya ci annabtan shi, amma don Allah za mu baki abincin shekarar da muka noma kaf na garinmu, amma kar mu yi yaƙi mu tona ma juna asiri, kar mu yi yaƙi, ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri ki koma. Kuma ni an ce duk wanda ya zo ya neme ki zai aure ki baki yadda, to ni ina so zan aure ki, kuma duk doka da kike so ko sharaɗi ko constitution da kike so ki getta mini zan bi, duk abin da kike so, kuma ki je ki ci gaba da cewa ke annabiya ne, ni na yadda, ni in aure ki ko ban ma ki zauna ma a gidana ba ma, in aure ki kawai suna dai na aure ki, duniya ta ji labari na aure ki, ni bukata na ya biya. Kuma za mu baki abincin da muka noma na wannan shekaran kaf za mu baki. Kasan kuma na gaya muku cewa Yamam su ne garin Banu Najat, su ne suke bama alkama ma Saudi Arabia, suke bama Makka alkama a wancan lokaci. Su ne da suka rike alkamansu sanda Makka ta shiga yunwa, sanda suka roƙi manzon Allah ya rubuta takarda, aka roƙi mutanen Yamam ɗin, sannan suka sake abinci alkama suka samu. To wannan Shuja ɗin suka haɗa kai da ita da Malik. To Malik yanzu yana aje, yanzu gashi ana tattaunawa. Sai ta ce masa sadaki nawa zaka bani? Sai ce sadaki ki faɗa duk abin da kike so, kuma sadakin ki na baki sallan azahar da la'asar, saboda haka ta ce to na yadda mu yi aure.